لا شريك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asharuwa koma aiki. Muna bayani dangane da wato falalar aikin hajji. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene mafi falala, ya ambaci imani da Allah da manzon Allah, ya ambaci jihadi domin daga kalmar Allah, sai kuma ya ambaci aikin hajji, alhajjul mabrur, hajji managarci, hajjin da aka yi shi da ilimi, hajjin da aka yi shi domin Allah, hajjin da aka yi shi bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hajjin da aka yi shi da guzuri na halal, hajjin da aka yi shi ba a cutar da bayan Allah ba, kuma ba a je an barar da ladan aikin hajjin a can ba. Domin waɗansu alhazan wallahi tun a can maka suke barar da ladan aikin hajjinsu. Wani ma in ya tsaya a nan ya yi, wani bayan barar da ladan hajjin ma sai an biyo shi bashi. To shi yasa aka ce alhajjul mabrur, managarcin aikin hajji, wanda ya kunshi waɗannan abubuwa da aka ambata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja falam yarfuth, duk wanda ya aikin hajji bai yi kwarkwasa da batsa da kuma miyagun halaye ba, kuma babu fasikanci a cikin aikin hajjinsa, to zai dawo gida kamar rannan gyata masa ta haifo shi. Kasan wanda aka haifo yau da ya ba shi da zunubi ko sufa ne, to haka wanda ya aikin hajji. Kuma irin wannan a ce mutum za a wanke shi kakal daga zunubinsa, wato daga aikin hajji sai shahada, sai fa in mutum kafiri ne ya musulunta, wato irin abin da ake kira born again, a sake haihuwarka sabo fil tuladu min jadid. Sannan sai kuma wanda ya hijira. Ba kowace ibada ce in ka yi ta za a ce an yafe ma zunubinka kabiruha wa saghiruha ba, kamar aikin hajji. To yanzu mun ji falala da romo da sauransu na aikin hajji. Shin wane ne aikin hajji ya wajaba a kansa? Dangane da wajibcin aikin hajji mutane sun kasu kashi-kashi. Sharaɗin aikin hajji dai man kana sahihal badani qadiran ala safari walahu zadun yakfihi wa yakfi usratahu. Wanda ya haɗa waɗannan sharuɗa shine wanda aikin hajji ya wajaba a kansa. Na farko ya zama lafiyayye garau a jikinsa, sannan ya zama zai iya wato zuwa aikin hajjin daga inda yake zaune, ko a ƙafa ko a mota ko a jirgi misali, abin da ake kira amnu tariq. Sannan ya zama yana da cikakken guzuri wadatacce wanda zai ishe shi ko kwana nawa zai a can, ba zai shiga halin kakanikayi bai kama Allah ya ba ku mu samu. Kamar yadda Qur'ani ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, lalle ku yi guzuri. Kada mutum ya tare arado da ka kawai dan yana da kuɗin jirgi shikenan ba shi da kuɗin abinci, ko yana da kuɗin kujera ya ce a shikenan Allah zai yi wa man yatawakkal ala Allah. Ba haka Allah ya ce ba, gafarta mala. Sai kana da guzuri yawwa. Sannan in kai magidanci ne, bayan guzurin kanka na kanka, lalle ya zama kana da abin da za ka wadata iyalinka tsawon lokacin da baka nan, ba za su shiga yanayi na kakanikayi da alakakai ba. Wajibi ne ya zamto wato ka bar wa iyalanka abin da suke bukata, waɗanda ciyarwarsu take wuyanka. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafal mara ithman an yudayya man ya'ul, ya ishi mutum kan ta meman zunubi ya yi watsi da iyalinsa ko ya tozartar da iyalinsa. Shi ya je ya ci mai kyau ya sha mai kyau, iyalinsa kuwa wato karci ƙasa buba kamar da ake faɗa, ko ya tsallake ya tafi yawon duniya, ya tafi dandi, ya je ya ci mai kyau ya sha mai kyau, iyalinsa ku suna nan. Nawa ne suke wannan zalunci? Mutum ya tafi kaɗan raba, wani ya bar ƙasarsu, wani ya bar garinsu, ya je wata da watanni ko shekara da shekaru ma
ya bar iyalinsa saboda zalunci, ba aiki, sannan ba abinci, ba ciyarwa, ba sauke nauyin wato da ya rataye a kansa, ba biyan bukatar aure, kuma kai zaton zaka ga da kyau? La wallah, wannan zaluncin ba zai barka ba. Wajibi ne ka tabbatar wannan aikin hajji kenan aka ce kar ka tozartar da iyalinka, ballantana tafiya neman kuɗi da neman duniya. Saboda haka waɗannan sharuɗa lafiyar jiki, cikakken guzuri, sannan wato da samun dama ta zirga-zirga ta kaiwa, misali amnu tariq, a sami lafiyar hanya ko ta sama ko ta ƙasa ko ta ruwa, sannan wato a sami ilimi da kuma sanin ibadar aikin hajjin ita kanta. Wanda ya haɗa waɗannan to aikin hajji ya zama wajibi a kansa alal faur, ya gaggawa ya yi. Na biyu shine man kana qadiran alhajji badaniyan wa maliyan, mutum ya zamto zai iya tafiya aikin hajji, yana da lafiya, yana da guzuri, to wannan mawajibi ne gaggawa je a sauke farali. Akwai kuma wato man kana qadiran maliyan ajizan badaniyan, kana da hali, kana da dukiya ta aikin hajji, amma kai din nakasashe ne, ko kana fama da wani ciwo wanda likitoci sun nuna da wuya a warki, to tunda kana da dukiya wajibi ne ka biya wani ya je ya sauke maka farali. Wajibi ne, musamman idan jinyarka ba ta warkewa ba ce, kuma likitoci sun ce ba za ka iya shiga ruguntsumi da aikin wahala ba, to wajibi ne ka biya wani ya je, wanda ya riga ya yi sauke farali shi din, ka biya a je a yi maka. Domin wata baiwar Allah ta zo ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya wajabta aikin haji bayan da babanta ya zama tsoho tukub ba zai iya doguwar tafiya ba, ko ta iya masa aikin haji? Ya ce je ki masa. Haka kuma wani ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya ji wani yana wato labbaik Allahumma an shuburuma, ya Allah na yi niyyar aikin hajji ga shuburuma. Annabi ya ce wa shuburuma? Ya ce dan uwana ne. Ya ce kai kayi aikin hajjin? Ya ce ban yi ba. Ya ce to ka fara yi wa kanka sannan ka yi wa dan uwanka. Don haka wannan ya nuna in mutum yana da wadatar aikin hajji amma shi din ba zai iya ba saboda larura ta dindindin, to wajibi ne ya biya wani wanda ya taɓa yin aikin hajji ya je ya yi a madadinsa. Ko ko mutum ya zamanto ƙadiran badaniyan ajizan maliyan, yana da lafiya da kazar-kazar, zai iya tafiya ko bayan duniya ne ana zuwa, amma kuma ba shi da guzuri, ba shi da guzurin da zai je aikin hajji, to nan aikin hajji wajibcin ya faɗa a kansa a wannan lokacin. Amma da zai sami wanda zai biya masa ya ɗauki nauyinsa, to aikin hajji ya zama wajibi a kansa. Ko da za a ba da zakka a ce je aikin hajji, ya halatta abin mai tafiya aikin hajji zakka, da mai aikin hajji fi sabilillahi ne, kuma tafiya ce ta balaguro, zai zamto ibnu sabil, ya halatta. Ko mutum ya zamto wato yana da wadata amma kuma ko a man kana qadiran badaniyan ajizan maliyan, wannan aikin hajji ya faɗa kansa. Ko ya zamanto ajizan maliyan wa badaniyan, mutum ba dukiya kuma na kasashe ne a kwance ki, to kaga wannan aikin hajji ya faɗa kansa gaba ɗaya, ba shi da hali, ba shi da lafiya. Amma inda wani zai ci zai biya masa aje a yi masa aikin hajji, shikenan, ko ya ce a shi a madadin aikin hajji a ba shi kuɗin ya je ya nemi lafiya ko sai abinci, shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To mutum ne aikin hajji ya lazumce shi, amma kafin ya yi sai ya mutu. Misali, Allah ya masa babban buɗi daga bara zuwa bana, ya samu kuɗi, yana shirin aikin hajji sai ya mutu. To malamai suka ce aikin hajjin yana nan a kansa, sai a fitar da kuɗi daga gadansa tun da ya yi niyya zai je yi,
sai a biya aje a yi masa aikin hajji, a biya aje a yi masa aikin hajji daga kudinsa da ya mutu ya bari kafin a raba magada. Haka kuma wato wanda ya zamto ya yi niyyar aikin hajjin ko bai yi niyya ba, yana da hali da wadata amma kuma sai ya mutu bai yi ba, to shi ma wannan magadansa lallai za su yi masa aikin hajji, za su yi masa aikin hajji domin bashi ne a kansa, kamar yadda in ya mutu bai fitar zakka ba wato za a fitar daga dukiyar da ya bari kafin a raba gado. Sannan ana maganar aikin hajjin mace, ita mace saboda rauninta a musulunci mutum ba zai san haka ba, wallahi sai mace ta yi tafiya ita kadai. Idan ya zamto babu ɗan rakiya tare da mace za ta ga tasku kala-kala da kuma zalunci nau'i-nau'i, amma shari'a saboda yi wa mace gata da kuma wato ba ta kariya ya zamto an sharɗanta duk matar da za ta aikin haji to lalle ya zama an sami wato zu muharram, wanda yake muharraminta uba ko ɗa ko wa ko ƙani ko wanda yake muhallali halal ɗinta mijinta kenan, wanda zai raka ta. Waɗansu na cewa za ta iya shiga cikin ayari na mata, to amma wannan ya saba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadisin umumi ya ce baya halatta mace ta yi balaguro na kwana da wuni ba tare da rakiyar muharraminta ba. Don haka dai mace zance mafi inganci za ta yi aikin hajji ne tare da ɗan rakiya, ko dai miji wanda yake muhallali ko kuma ɗan uwa na jini wanda yake muharrami. Amma mutumin da aikin hajji ya lazumce shi baya sallah, ba ruwansa da addini, yana da kuɗi amma dai suna ne musulmi, to wannan ko ya mutu bai ba za a yi masa ba, domin ba musulmi ba ne inda baya sallah. Da waɗannan bayanai insha Allah muke karkare wannan shiri a halin yanzu. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai alhazan mu lafiya, ya dawo da su lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.